الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh al'ummar musulmai gaba daya tare da masoyana ina muku fata alkhairi. Sunana Najaatu ta Annabi mawaƙiyar yawa da sallallahu alaihi wasallam tare da sauran waƙoƙi irin na faɗakarwa da wazantarwa da nishaɗantarwa. Yau na tashi dai na ga wani postin da ya ɗaga min hankali yanzu haka ina ƙasa mai tsarki. Ina garin Makka. Na ga wata ta yi sata ta ce sunanta Najaatu ta Annabi. Hankali na ya tashi, hankalin masoyana ma ya tashi sosai. To ku kwantar da hankalinku ba wanda ba su san fuskata ba ni ce dai Najaatu ta Annabi. Kuma wancan ban san ta ba ni da alaka da ita ta kowane bangare dan haka ai hattara a kiyaye. Allah ina tawassuli da ɗakin Ka'aba mai alfarma, ina tawassuli da Alƙur'ani da girma, ina tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa gaba daya. Duk wanda ta yi kokarin bata musu ya Allah na barka da ita kowane ne. Ma'assalam.